ina wanda yake buƙatar ya koyi haruffan larabci tun daga baƙaƙen su, tun daga alifun ba'un shi da guri shi ya koyi baƙaƙe ta idan ya buɗe Qur'ani zai iya karantawa da kansa. Ina wanda yake sha'awar koya iya hada baƙaƙen larabci, wani ya san alifun, ya san fataha, ya san kasara, amma hada baƙaƙen larabci suna bashi wahala bai iya ba. Ina wanda kuma shi ya san baƙaƙen, ya san wasullan, sannan kuma ya san hadawar, amma fa idan an mashi rubutun larabci idan ba a yi wasali ba baya iya karantawa. Gashi kuma mafi yawan rubutun larabci ana yin su ne ba wasali. Wannan albishir ne zuwa gare ka, wannan sanarwa taka ce, sai ka kwantar da hankalinka ka saurare ta. Al-Fasaha Institute Online a karo na biyu ta buɗe tsarin karatun littafin Nurul Bayan. Nurul Bayan na san da yawa daga cikin ku kun san wannan littafi, ko kuma wani ya fara karatun sa ma, ko kuma wani yana so ya karatun sa. Wannan littafi zai koyar da kai tun daga alifun ba'un ta'un, koyan hada baƙaƙen larabci tun daga alifun, sannan fataha, sannan kasara, ya koya maka hada baƙaƙen su, ya koya maka tada baki. Sannan wannan littafin Nurul Bayan zai koya maka hada baƙaƙen larabci, ya za hada alifun da ba'un da dalun, ya za hada kaza da sauransu. Wannan littafin Nurul Bayan zai koya maka tada karatun Qur'ani. Wannan littafin Nurul Bayan zai koya maka karanta rubutun larabci ko da ba wasali. Zan iya ce maka Nurul Bayan in dai magana ce ta koyi ta harshen larabci, iya tada bakin sa, hada bakaken sa, tadawa ko da ba wasali, to ina mai tabbatar maka wannan littafin ne baka yi karatun sa ba. Da ka yi karatun wannan littafin Nurul Bayan, insha Allah duk wannan matsalolin naka za su gushe. Duba da haka ne a karo na biyu Al-Fasaha ta sa tsarin karatun wannan littafi na Nurul Bayan, wanda babba abin da ya bani farin ciki za a yi karatun ne online. Ma'ana a ko'ina kake a duniya, a duk inda kake za ka iya shiga makarantar kuma za a yi karatun da kai. Wanda karatun littafin Nurul Bayan za a yi shi ne tun daga bango zuwa bango, tun daga inda malam ya fara alifin ba'un har zuwa haɗa baƙaƙe, kai har ƙarshe inda za ka koyi ta da baƙin larabcin ko da ba wasali. Da haka wannan littafin za a yi karatun sa ne ta hanyar group ta WhatsApp ko mu ce online, ta hanyar bidiyoyika da tsari na application da za a buɗe wa mutum wanda zai karatu Nurul Bayan tun daga farkon sa har ƙarshe domin ya koyi ta da baƙin larabci, haɗawa da kuma tadawa ko da ba wasali. An ƙayyade adadin ɗaliban da ake buƙata, kaɗan da ake buƙata. Wanda yake so shiga wannan makaranta ta koyan haɗa baƙaƙen larabci, ta koyan baƙaƙen da kuma tada su ko da ba wasali, abu biyu ne kawai zai yi cikin sauki, zai samu kanshi cikin wannan makaranta insha Allah. Abu na farko shine zaka dauki wannan bidiyon ka tura cikin group na WhatsApp idan a WhatsApp ne, idan a TikTok ne ka yada shi zuwa ga sauran groupuka na TikTok da sauran abokanai ko sama account ɗinka. Idan a YouTube ne ka dauka ka tura zuwa wani guri, idan a YouTube ne ko Facebook ka dauka ka tura zuwa ga ƴan uwa su samu wannan albarkacin wannan bidiyo. Abu na biyu da zaka yi shine kuma zaka tabo ɗaya daga cikin waɗannan lambobi da zan bada. Wanda ke kasar Libya zai taɓo wannan lambar ne ta Niger a WhatsApp, zai yi magana a WhatsApp ce ina so a sa cikin group ɗin Nurul Bayan. Wanda ke kasar kuma Niger zai taɓo shi ma wannan lamba ya ce shi ma yana so a sa cikin group Nurul Bayan, an mani ƙarin bayani. Wanda kuma ke kasar Najeriya shi ma zai taɓo wannan lambar ne ta hanyar WhatsApp a masa ƙarin bayani, a sa shi group ɗin Nurul Bayan. Wanda kuma yake kasar Cameroon zai taɓo wannan lamba ne ya ce shi ma a mashi ƙarin bayani cikin group Nurul Bayan. Wanda ke kasar Saudiya da kuma Gabon da sauran kasashen da ban faɗi garin su ba zai taɓo wannan lambar ne ce shi ma na so a ta cikin gurbin Nurul Bayan, irin su Ghana da sauransu da ma sauran kasashen duniya da ban faɗa ba, duk za ku yi wannan karatu. Kawai dai ku taɓa wannan lamba a muku ƙarin bayani, a sa ku cikin jerin ɗaliban da za a ɗauka domin yin karatun wannan na littafin Nurul Bayan, wanda za ku koyi bakin karatun larabci insha Allahu. Wannan babban albishir ya shafi maza ne ko mata, namiji kake ko mace, babba ko yaro, gaba ɗaya na ɗaukan mutum a wannan makaranta domin yin karatun littafin wannan na Nurul Bayan. Ina mai tabbatar maka akwai wahala ka samu irin makaranta wadda za a koya maka baƙaƙen larabci, a sauke maka littafi irin na Nurul Bayan, littafi mai ɗimbin muhimmanci daga farko har ƙarshe, irin wannan makaranta da aka bada wannan dama. Da haka dan uwa, kar ka bari wannan dama ta huce ka, kar ki bari wannan dama ta huce ki, ku yi gaggauta ku taɓo lambobin da aka bada, sannan ku share ɗin bidiyon zuwa ga wasu domin su samu wannan albarka ɗin, su ma wannan farin cikin ko kuma wannan labarin kar ya bar su ma su shiga a dama da su. Shi yasa an kaida adadin ɗaliban da ake bukata, kana samu ka gaggauta ka taɓa wannan lambobin ka ce ni ma a mini ƙarin bayani ina so in shiga. Har ma nufi ƙasar Algeria duk ga lamba nan za ku taɓo insha Allah a muku ƙarin bayani ta WhatsApp, za ku yi magana, za a muku ƙarin bayani da kuma yadda tsarin karatun yake domin kuma ku shiga kal a bar ku a baya insha Allah. Da haka a yaɗa wannan bidiyo, a yaɗa
ku yada kuma ku taɓa lambobi kuma ku sa kanku, ku sa matanku, ku sa ɗiyanku, ku sa ƙannunku, ku sa abokanan kasuwancinku su yi karatun larabci don su ma su huce takaicin larabci insha Allahu. Wassalamu alaikum.